Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wato daga mawakanmu. Kamar yadda ku sani sunana Maimuna Najib Dambazon wanda aka fi sani da Nana. Daga wannan tasha samu mai albarka wato Smart Beauty TV. Kamar yadda kuke ganin yanayin tattaunawar da muka yi da mawaka a baya da irin yanayin shawarwarin da suka ba wa mawaka ƴan uwansu. To a yanzu ma mun karɓi bakoncin babban mawaki a cikin wannan masana'anta ta waka. To mawakin mu masu kallon su su ji sunanka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda kika tambaye ni sunana Isa Aliyu Abubakar. To amma sunan da duniya ta fi sani shine Isa Ayagi. A takaicen takaitawa. Gaskiya ne to Isa Ayagi barka da zuwa cikin wannan shirin namu. To assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci. Yawwa. Za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ka ta bangaren waka. To tarihin dogo ne gaskiya amma hairin kalami ma kallawa dalla inji masu iya magana takaitacce ko? A takaicin takaitawa tarihina na waka gaskiya ya faro tun daga makarantar Islamiyya. Akwai wata makarantar Islamiyya a unguwarmu Ayagi da ake ce mata Dariqul Huda Islamiyya dake unguwar Ayagi. So anan muka fara samun tsuntukan mu a harkar waka a lokacin da ake mawalidi ya zo ana ba da kasidu na makaranta ana ba ƴan mata da sauransu. So wata shekara ta zo sai aka dan samu matsala haka. An ba da wata kasida an kasa sai aka ji abin ni ina yi abin ya zo baki na kuma ina yi a lokacin sai ake ce to ai za a iya ba wani ya rera a lokacin Yesu sai ai mai amshi. To tun a lokacin aka bani wannan kasida na haddace ta ina yi to yau da kullun tun ana yin abin da ke akwai wata da'ira ita ma da ake zama a unguwarmu haka irin dattijawa haka suna zama ana yin kasidu wannan ija na shi babu kiɗa ba komai ake ba loudspeaker ba komai wannan ya zauna yana rerawa ana amshi har ta zagayo. So tun ina zama ni ma ina yin ta makaranta so har na dinga jin sha'awar cewa ni ma bari in gwada tun a wannan lokaci. To bare ban gwada ba har sai da aka bude wata makarantar Dala'il Khairati wanda ake ce mata Muddahul Ahbab. So a wannan lokacin ni kuma a malami na zo a wannan makarantar da ajina na bayarwa. To maulidin farko da za a yi wannan shekara sai aka ce ana son a yi kasidu. So su kuma malaman gaskiya ba su da experience a kan wannan ɓangaren. So sai na je aka ce dai kowa ya je ya yi tasa kasidar sai ni ma na yi na kawo. Tun a wannan lokacin sai Allah ya sa tawasi ta zama kamar bakan danya a cikin waƙoƙin da aka yi a wannan shekara na wannan makaranta. So tun wannan dai ina yi har aka fara gayyata maulidi yanzu wajen maulidi na rera da sauransu. To daga wannan lokacin har Allah ya sa dai har aka kawo yanzu a takaici. Masha Allah. Masha Allah. To menene ya jawo hankalinka har ka fara wannan sana'a ta waƙa? To lokacin da na fara waƙoƙi kamar za ki ce na soyayya da aure da irin siyasa da sauransu. Na taso ina yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su amma ni ina da wani ƙudiri da akan cewa ba zan taɓa yin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam nan a ban kuɗi ba. Gaskiya tunda an gaggace ni irin a ce za a gaita mu biki na zo ne majalisi in ce ba na yi wallahi sai dai a kai wa wani sha'irin ko suna ko waye. So sai na ga instant tunda mutane dai still suna son waƙata suna son muryata. To bari na ɗau wani ɓangaren sai dinga nishaɗantar da su in ya so nan kar na mai da shi sana'a ta yi ban annabin shi kar na mai zama sana'a mai da shi kawai wata hidima da nake wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. So wannan dalilin ne yasa na fara kwatanta waƙa wacce take ba ta bata yabon annabi ba sallallahu alaihi wasallam ta fara wata waka shine wakar da na fara yi tun daga wannan lokacin shine sanadiyar zai shigo ta wannan bangaren a takaice. To bayan wannan ta yabon da kake faɗa wata waka ka fara yi a farko? Lokacin gaskiya ni kaina na ɗauki wakar kunya nake ji saboda a lokacin wata waka da na fara yi wata waka ce mata adan gari ita ce na fara yi har yanzu ba na manta wannan waƙar. To wace waƙa ka fi ƙarfi ta soyayya ce ko kuma ta biki kuma ta siyasa wace ka fi ƙarfi a yanzu? To waƙar da ta fi
karfi gaskiya a waƙoƙin da nake guda biyu ne. Waƙar soyayya da waƙar biki. Gaskiya sune waƙoƙin da ne siyasa sai jefi-jefi haka. Eh kake. Amma gaskiya a waƙoƙin da ma da nufi iyawa a duniya babu kamar waƙa siyasa saboda tana buƙatar zance da waye da sauran su to ni kuma a wannan bangaren Allah ya ban nasibin da abin da zan faɗa. So amma dai waƙoƙin nan biyu gaskiya da soyayya da aure na fiye su. Na'am. To masha Allah. To shin kana rubuta waƙa ne ko kuma ana rubuta maka ko kuma kwata-kwata ma baka rubuta in ka je studio kai kana waƙar ka? Ba sai ka ce alwuda-wuda. Ita harkar rayuwa akwai abin da Bahaushe yake cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole ba zai yiwu a ce ka tattare komai kai za ka yi ba. Ba ma ci gaba ba ne ba gaskiya. To dole za a rubuta ma wata rana kuma kai ma za ka rubuta wani. Yawwa kuma za ka yi da kaɗin. So ni ina ɗaukar abin da ne situationally gaskiya. Ina ɗaukar sa ne kawai. Ya abin izo min condition din nake duba ya abin da yazo min idan ina sauri sai na yi da ka idan ba sauri nake wa sai na zauna na rubuta idan naga saurin ya kai sauri ma zan iya cewa a rubuta mun duk ba wani faduwa bane ba amma dai gaskiya a kaso 197 in nake rubuta abubuwa na gaskiya to kana yin bidiyon waka ne ko kuma a ba ka fara ba kana so za ka fara ai masu kallo su ne sheda na yi videos da yawa akalla yanzu videos ɗina na waƙoƙi ya kai akalla guda 13 ko 14 a yanzu haka. Wanda kai? Eh yanzu na yi waƙoƙi da yawa irin su mutuka raba su gadar zare da sauransu ga sanan da yawa da yawa da yawa. Masha Allah. To masu kallon mu kun ji yanayin tattaunawar da muke da Isa Ayagi a nan za mu je hutun takaitaccen lokaci ku jira mu ba da jimawa. So masu kallon mu barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci kamar yadda kuke ganin yanayin tattaunawar da muke da Isa Ayagi a yanzu zamu ci gaba da dora tattaunawar tamu. To kamar yadda muka tattauna da kai a baya yanayin yadda kace mana ana dan rubuta maka waka kadan kai ma kana rubutawa to shine muke so mu ji ko zaka iya waki mana Smart Beauty TV wa yanzu haka eh a yanzu to shikenan bari in gwada amma dai dan koyo ne ni ba to ku zo mu je Smart Bio al'umma tana nishadantarwa fadakarwar al'umma ni ma Isa Ayagi ita ce na yi kallo a koda yaushe dare da safiya rana gaskiya ne waka ta yi daɗi masha Allah masha Allah to wani irin mataki kake so ka kai a wannan harka ta waka to matakin da nake kai alhamdulillah shi ma abun godiya ne so amma an ce kana da kika kara da wanka gaskiya in Allah da matakin da nake so in kai a waka ya zama na kai wani lokaci da zan dinga daukar na kasa wanda suke masu talent wanda nake ganin zan iya kokarin tallafa musu da kudi na ko da wani abu dai da nake ganin ina da dama akai wanda Allah ya hore min zan iya dinga tallafawa na kasa wanda ƙarƙashin tallafawa ta za a dinga fitar da wasu zakakkuran mawaka insha Allah wannan yana daga cikin ƙudirina da nake so in kai a matakin waka to Allah ya saka maka insha Allah to wani irin abu ne yake ci maka tuwa ƙwarya a bangaren waka akwai gaskiya babba rashin taimakekeniya san kai da sauransu da kuma wariya a masana'antar nan tamu gaskiya babban matsala da ake faruwa da ita shi yasa kullum muke ta gudu a guri daya ko ince muke tafiya a guri daya har yanzu mun kasa kamo makwabtanmu yan kudu suna ta wuce mu a harkar music da film so amma yanzu tunda waka muke magana mu yi magana akan music so ba mu san juran mu gaskiya kowa wani ya je to ya aka yi dan me ya je inda ya je ko a gawa ne yana tahowa dan me zai taso ya tadda mu so wannan kuskure ne dole ita rayuwa Allah ma ya saita duniya akan cewa wasu dole sai sun mutu sannan wasu ake yi wa wasu ba wai dan ya gaza wajen ya ki kashe kowa din dan ya raya kowa ba ba wannan Allah ya san manufarsa
da yin hakan so dole sai wani ya tafi wani yake zuwa so dole sai mun jinkan junan mu cewa mu cire hasada da kyashi mu taimaki ɗan uwan mu wanda yake tare da mu bamu da wata rana da zamu yi masa illa mu ga mun jawo shi wuta karuwa da zamu ji da shi amma mu yau mun zama mawaka mun Hausa mun zama kaman mabaratun ƴan siyasa wato kawai sai dai ne waka alzai ne kaiwa ɗan siyasa ya dan dauko wani abu da zai bani 20,000 50,000 100,000 ya bani inje in ci abinci a gida in yi kudin mota shikenan mallan wani martaba a gurin sa so wannan kuskure ne gaskiya kamata mu gyara ya zama na dan siyasa ba kai zaka dinga daukar kafa kana zuwa gurin sa ba kai kokarin gina kanka ta yinda zai tako wutar da kafar sa zuwa har inda kake iji wazanin ka da abin da kake fada a waka iji ka nishadantar da shi ibiya ka kai masa ni tunda nake ba alfahari nake yi ba ban taba yi wa wani dan siyasa waka bisa ni wallahi tunda nake sai dai ka sa ni da bakin ka ka sa mun ka ce yi mu sai umma baka biya ni ba na san ina da martaba a gurin ka sannan ka sa ni ne maka ko baka biya ni ba amma na san ga ba zaka biya ni so shine abin da zamu gyara gaskiya mu cire kyashi da hasada sannan mu san mutuncin junan mu wannan shine abin da ke cewa tuwa ƙuriya gaskiya ne so wani album kake shirin fitar da shi a cikin wannan lokacin insha Allah akwai album dina mai zuwa akwai album dina mai suna Sallama so album din ya tattara waƙoƙi da dama a ciki wanda fiye da abin da nayi a baya na tattaro musamman abin da ke faruwa a rayuwar yau da kullum da kuma rayuwar soyayya tunda ita ce ba a daina ta komai tsayin zamani kuma akwai ta a cikin komai so ita ma an yi shigo da wasu abubuwa da dama a ciki insha Allah sai mai sauraro yayi daku ya ji sannan zai fahimci abin da nake nufi to kai mawaki ne kuma ina tunanin ka taɓa soyayya to da ka taɓa soyayya wata budurwa a ciki misali wadda kake soyayya ita ka taɓa yi mata waka ka taɓa yi wa budurwa ka waka gaskiya ban taɓa yi ba ba ƙarya gaskiya hasali ni kawai ina da wata ta'ada idan suna ya burge ni kawai na ji shi ko dan sunan mai daraja ko annabi tarihi na ji mai sunan sai in dauke shi na wake shi ina da wannan ta'adar amma gaskiya ban taɓa yi wa wata budurwa particularly in dauke ta mata waka ban taɓa yi ba gaskiya to kana da aure ne ko kuma ana sai niyya ai yanzu ana niyya eh sai niyya to Allah ya taimaka amin saboda annabi da to wani irin kalubale ka taɓa samu a wannan sana'a ta waka to kalubale suna da yawa gaskiya kalubale suna da yawa amma a cikin kalubalen da bazan manta da shi ba wanda a kan harkar waka a wani studio da aka tabbace akai sata na dawo daga aiki na zo studio aka ce mun haddani hasalin wa aka ce ni ne daga cikin wanda suke wannan abun har yanzu abun ne na ce mun tuwa ƙuriya na kasa manta shi duk da dai dole sai ka hadu da wannan abubuwan sannan zaka samu nasara so amma wannan abun gaskiya yana daga cikin abun da har yanzu ina tuno shi dan har a lokacin ya sa ni kuka sosai so shine kalubale na to wani irin na nasarori ka samu a wannan sana'a ta waka gaskiya akwai da yawa a yau da kika tsaye da ni kike cewa Isa Ayagi na san da yawa masu kallo aka ce Isa Ayagi za su haka tuci a ina nake jin sa aiko na san wakar sa a na taba ganin sa a wakar sa ya mu ko ku asalin kidan wakar sa ne ko ku abin da yake fara a cikin wakar sa su wannan kadai nasara ce ko ka zo shige ka je ana sauraron wakar ka ko kuma a wata duniya can wani guri da baka taba taka shi ba kai sunan gurin ma baka taba ji ba amma mutun ya bugo ma waya ya ce sunana kaza daga guri kaza kai ta malalaban aina ne wannan guri yake a ce ma guri kaza ka baka taba taka ba amma labarin ka ya je masa muryar ka ta je mai amma bai taba ganin ka zahiri ba sai dai bidiyo din ka da muryar ka wannan ba karman nasara bace sai godiya gaskiya ne to wani irin kasa misali ka taba zuwa ko kuma gari irin haka babba ta wannan bangaren waka haka to alhamdulillah gaskiya dai a Najeriya daga kudu zuwa arewa inda ban je ba gaskiya kalilan ne amma a kasashen waje ban yi yawo da yawa ba gaskiya na je Niger na je Kamaru na je Chad
su wannan guraren naje su alhamdulillah gaskiya ne an samu nasaru alhamdulillah to Allah ya taimaka masha Allah to masu kallon mu kun je na yin tattaunawa da muke da Isa Ayagi anan zamu nan nade tafarmu wannan shiri namu jira mu sati mai zuwa to Isa Ayagi zamu so ai sallama da masu kallo to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ina son ku sosai kuma ina muku fatan alkhairi gaskiya ne to masu kallo yanzu zai kawo mana bakan damiyar wakar da yazo mana ita domin nishadantar da ku fatan alkhairi ba a ja da ikon Allah wanne ya ja ko yaya ashara Isa Ayagi ne nake bayani mun riga mun fara karan bana ya tsara ko zaki yara ne ya fi saurayin dan taure giwa giwa ce ko a fuska ba ta da haure yau batun na maza ne kura matsa ga kure ba a gane mace tuwo wallahi sai miya ta kare ita amanyar kirki ba a sanin ta sai an tare in ya zube shi kenan tun dai da an kira ya mutunci madara arziki ma gado ya san mu biyar ne ba mu zuwa mayankar cindo zinibi ba dadi kalaba doki kawo rado rallan ya tarago ce ran tsafi sai dai dodo birni ya karbi biri ya saka riga ba wando to ku oye matan su ma mazan ku ce musu sirke kokara mun gane gurasa ko a baki mun san masa ba mu ya ki halal da haram dan muna da hanyar nesa mu hudu ba ta iyaye muka tuna idan mun nausa mai rubutu ne ni in za a ban aban domin sa ba ni san kyautar zakara daga bayan sai ka ga yazo kyarkyara ta an kaki ta toka kini haka ina burge ka kaji domin ita ka so ni ba ni san bakin ganga wallahi dangane shi da muni ko da larabci ma an kira shi zulwajhaini dauka kayan Allah ce shi ya so a ganna addini hasada cuta ce ta fi corona har ulsa da mushashara